Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci a yau kuma wani sabon bidiyo. A yau insha Allah mun kawo muku wani sabon application ne wanda zaka hada beat musamman ma ga irin kananan mawaka wanda ba su da halin da za su je studio a hada musu sauti. To shine muka ga ya kamata mu kawo muku wannan application. Wannan application a cikin shi ana hada beat kala-kala, akwai R&B, akwai kuma na rap, abubuwa da yawa dai kawai sai wanda ya shiga ya kalla. Amma kan mu kai ga bidiyon muna roƙo ga duk wanda bai danna mana subscribe ba da ya taimaka danna mana subscribe domin shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ji cewa mu sake kawo muku bidiyo na gaba. Bayan ya danna subscribe kuma idan bidiyon ta burge shi zai iya danna mata alamar like sannan ya share zuwa ƴan uwan shi domin su ma su amfana. Ba tare da mun cika ku da surutu ba, mu shiga cikin bidiyon namu. Kamar yadda kuke gani wannan shine Instagram ɗina, za ku iya tuntuɓa na a can tambaya cin gyara ko kuma ƙorafi. Yawwa kamar yadda kuke gani wannan shine fuskar application. Za mu ajiye muku link nashi a description ko kuma comment na farko. Kamar yadda kuke gani bayan kun shiga zai kawo muku fuska kamar haka, to wannan shine fuskar application. Zaka fara recording na wakan da kake so, aka taba wannan na farko nan ba ku ji yanda yake abin. Bari mu barku da shi ku ji yanda sautin yake. Kamar yadda kuke gani wannan application ba da data yake aiki ba da komai ba, kawai abin da yake bukata kawai samu waya ne. Bayan ka samu waya kawai zaka kunna shi da data, ba data yake aiki, kawai zaka ya fara aikin shi. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. I'ma make it burn. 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 Put a little bit of shit. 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 Yawwa kamar yadda kuke gani sautin kala biyu ne a ciki, akwai kuma na B, wannan shine number B. In za ku shiga shi ma za ku kalle shi, waƙoƙin sautukan da suke ciki su ma daban suke. Bari mu barku da shi ku ji yanda shi kuma yake kasancewa irin nashi din. Sannan kuma za ka iya ɗaukowa, idan ka ɗauko a nan B wannan za ka iya sake koma sai ka haɗa su da na A. Kamar yanzu za ka ɗauko saura a nan sai ka ɗauko saura ma a A sai ka haɗa su duka, za ka ga dukansu za su tafi daidai, ba wani tsaye-tsaye. Yawwa kamar yadda na nuna muku gashi nan mun gama. To bari za mu yi saving nashi, za mu fita, za mu je za mu yi play nashi, za ku ji yanda ya ɗauka. Bari za mu nuna muku.
na manta ban yi saving ba, barin kuma zan yi saving. Dama tun a farko na kunna ya fara recording, gashi na yi saving nashi. Kamar yadda kuke gani gashi na yi saving nashi. Zan yi play nashi, za ku ji yanda ya ɗauka sautin nan ba wani. Za ku shiga my music, za ka taɓa za ka kalla gashi nan beat ɗin da na haɗa nan da shi. Kamar yadda kuke gani gashi nan wannan sautin shine wanda yanzu na haɗa kenan. To a nan shirin namu zai dasa aya, sai kuma an jima muke sa ran kawo muku wani sabon bidiyo yayin da zamu jame da ku a cikin shiri na gaba. Ku ci gaba da danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun daura. Ku ci gaba da liking, ku ci gaba da subscribing yayin da mu kuma zamu ci gaba da kawo muku sabbin bidiyo. Ni ne kuma Mubarakeey cewa da kowa a huta lafiya.